folic acid da fasulate magunguna ne wadanda ake bawa mata a lokacin da suka fara zuwa awo a lokacin da suka tabbatar suna da ciki bayan sun je asibiti kenan ba amma na yana da kyau ki sani ba wai sai mai ciki ne kai za ta sha folic acid ba a lokacin so ki dau ciki kuma shekarun ki yana daidai a lokacin da zaki ya daukan ciki nan ba tare da wani hatsari ba yana da kyau ki dinga sha folic acid din folic acid kuma yana zuwa yanayi yakan zo a matsayin kwaya shi kadai kamfanoni daban-daban suna yin shi a yanayi daban-daban manya kanana duka dai ba ya wuce kananan kwaya wanda zaki iya harbawa sau daya a rana duk da yana da kyau ki sha folic acid kafin ki sha folic acid ki tabbata ki yi magana da likitanki ki nuna mishi ina niyan daukan ciki kuma an ce folic acid yana da amfani so ya zaki sha sannan kuma wanne zai miki recommended bayan ya rubuta miki folic acid din ki je kin karba in kananan kwaya kika samu wadanda suke cikin ledan su wanda ake bada su kwalli da daya idan kuma ya zuwa irin leda babba wanda ake saiwa kamar irin na yan gayu wanda ake bayarwa a manyan asibiti kawai ki tabbata dai akwai wannan folic acid ko folate a rubuce a jiki that is the most important thing folate shine abin ainihi wanda ake samun shi a kayan abinci kayan itace irin su lemu lemon tsami su ganye-ganye wadanda kalan su irin kore masu duhu din nan yawanci ana ake samun folate saboda wasu dalilan da zai hana ki cin wannan kayan abinci da suke tattare da folate din nan kuma an san muhimmancin shi sai sashe daban-daban wanda har da Najeriya ma a cikin su suka mayar da shi dole cewa kowane kamfani da suke yin abinci dai wanda dai har za a je a sarrafa shi kamfanin sugar ne kamfanin maggi ne na gishiri ne cornflakes ko madara milo duk dai abin da ake yin shi dai a kamfani zamana suna da wannan sinadarin folic acid din a cikin shi akwai dalilan da zai iya hana ki samun shi wannan folate din walau rashin jin dadin bakinki a lokacin da kike da ciki ko kuma baki da halin da zaki saya wadannan su kifi da kuma su ganye-ganye da ake bukata da suke tattare da shi wannan sinadarin folate din sai sa ake ba da folic acid a matsayin kwaya amma shi folic acid din nan abu ne wanda aka kirkiro shi asalin wannan folate din ana samun shi ne a kayan abinci kayan lambu duk wannan hanyoyi ne saboda a tabbatar da cewa a koda yaushe kina da isasshen folic acid a jikinki yanda koda kin samu juna biyu ba za ki zo ki karancin jini ba abinda zaki haifa zaki haife shi cikakke ba za ki zo ki samu matsala irin wannan da ake samu ba kuma shan shi folic acid din ba wai ya tsaya ne kawai akan gina jiki da kuma kwayoyin halittar dan adam ba zaki ga mace da take da karancin folic acid a jikinta tana yawan fushi tana yawan bacin rai tana yawan jin ba dadi haka a tattare da ita so ta na ma ba wai lalle ne wani abu ne yake damunta ba kawai rashin wannan shi sinadarin folic acid din ne daga da jikinta bai da shi sai sa za ta samu kanta irin cikin wannan yanayi mood swings din sai sa nake cewa yana da kyau duk mace da take da niyan daukan ciki tsakanin shekaru kamar 16 har zuwa kafin al'adan ta ya dauke na da kinta dinga shan shi wannan folic acid din so a takaice dai ina so in kara tunatar da ke shi folic acid din nan sinadari ne wanda aka kirkiro shi saboda ya maye gurbin ga rashin folate folate kuma sinadari ne da ake samun shi a kayan abinci irin su lemu mangoro pia da su ganye koraye nan wanda kuma rashin shi yakan kawo karancin jini yakan kawo matsala ga yaron da za a iya haifa wanda ba lalle ne iya rayuwa ne ingantacce ba sai kuma duk wani kasala bacin rai yawan jin ba dadi haka ga mace ko tana da ciki ko ba ta ciki wani lokacin ana alakar tashi ma da rashin shi wannan folic acid din sai sa nake cewa ba wai lalle ma dan kina da ciki ba idan dai kina da niyyar yin wannan ciki din daga shekarun ki zuwa 16 to zaki iya fara shan folic acid din nan